fara da ke. Babu shakka na san kana share kokana, hakan ya safa ake batun baka aure na. Tallan gyaɗa na fito ake cin mutunci na, ya rungume ni har yana kama hannuna. A cikin ƙauyen nan yana bata sunana, ko za mu je da ni da kai don mu ɗau fansa. Lallai hakika za na nuna bacin raina, na zo mu je koda a can za a ɗaure na. Uban da ba ni shi yasa ake tsoro na, kowan taɓa ki da duniya yayi ban kwana. Haba dai na kuka hasiya mai gyaɗa, yi sauri mu je dan gani nan na riga na kosa. Ai na gaya maka kowa ya doke na bai kwana, gashi na zo da gwani da ke share kokana. Uban da bani shi mai kawar da mai yin barna, yanzu zai maka doka ina nufin angona. Ka zo na ɗan goga ina za ka kwana, ka shiga tarkon hasiya mai gyaɗa 'yar kwaisa. Ya zaki mun haka hasiya mai gyaɗa, ni ban fada kuma ko ina zan fada. Me yasa kika toni wannan fada, ni ba ruwa na hasiya mai gyaɗa 'yar kwaisa. Ni na zata kai ɗin masoyinta ne, Wane ni? kuma ta kira ka don ka cece ta ne. Ina To me ya kawo ka idan haka ne? tsautsayi. Mai ya haɗa ka da hasiya mai gyaɗa ka faɗa mana. Ni dan rawa ne kar ku yi bincike, ko da ta zo sannan ina shan rake. Ban gane komai tun da na shan take, kuskure na yo tun a gonar rake. Ka yo hankuri tarkon ga in tsallake, kin ji hasiya Allah ya isa tsakanina da ke 'yar kwaisa. Har abadan ni ba ruwana da kai, an ci mun mutunci gashi ka juya baya. Babu komai hasiya mai gyaɗa, ya zaki kai ni inda za a ɗaure na.